Lauyoyin 'yan cirani 'yan asalin ƙasashen yammacin Afirka sun ce Ghana ta ta ƙera aƙalla mutum shida daga cikinsu waɗanda Amurka ta jibge a Accra zuwa Togo. A makon da ya gabata ne 11 daga cikin 'yan cirani 14 da Amurka ta taso su daga ƙasarta 'yan asalin yammacin Afirka suka maka gwamnatin Ghana a kotu kan zargin rashin basu kulawar da ta dace da kuma neman dakatar da ita wajen shirin ta su zuwa ƙasashensu na asali. To sai dai lauyansu Olivia Baka Bomawo ya shaida mai shari'a a babbar kotun Ghana cewa an dasa su zuwa ƙasar Togo a ƙarshen makon da ya gabata duk da cewa batun na gaban kotu. Olivia ya shaida a kamfanin dillancin labarai na AFP cewa ɗaya daga cikinsu an miƙa shi zuwa ga wani makusancinsa a Ghana yayin da wasu mutum shida ya tabbatar da cewa an dasa su zuwa Togo. Ko da yake ya ce ba su da tabbacin halin da ragowar 'yan ciranin ke ciki domin sun kasa samun damar magana da su, amma akwai yiwuwar su ma an tura su Togon. Akwai fargaba kan makomar bakin 'yan ciranin a daidai lokacin da lauyoyin da masu kare haƙƙin ɗan adam da kuma 'yan jarida ke ƙoƙarin ba su kariya daga manufofin gwamnatin Trump. Hatta bayanai game da ainihin lokacin da suka iso Ghana da kuma wurin da ake ajiye su ba a bayyana ba. Ko da yake an rawaito yadda bakin 'yan ƙasashen Najeriya da Togo da Mali da Liberia da kuma Gambia suka sauka a birnin Accra a farkon watan nan na Satumba.